aka yi ne sai wani faman tagumi kake a wallahi na ga maka aboki na yau garin ne dabe ki haba alaji Allah wallahi an fita an je an ɗana tarkon amma abin ya ici ayya wai ka san aboki na tage din da dana wallahi inda a ce ya san tage din nan ko Allah sai bulgita koma ya nuna haba na rantsi da Allah to albishirinka gora abokina ai ni yanzu tun da nake maka tunda nake yin sata tunda nake dana tarko da abubuwa da waye da sauransu nake ga ma ba ta taba samun cikakken nasara ba irin ta yau Allah abokina yanzu zancen da nake yi maka ni yin sata ma amma dai ne ta kawai gaba daya saboda yanzu na riga na saci abin da to abokina na sha kwana kawai na zama maska wai baka ji karar mota polisa bane abokina baka jinta polisa ina kuma ga sunan ka ji karar su Allah ka bari bisa ka ci ka zauna nan da alaman nan suka yi fa abokina in gaba gaskiya na suka ga suna karar suke nan gurin kaga da ni da kai ba duk masu laifi ne to ba ma haka da kai ka ga mu gaskiya ni ana tona daina abokina kamar ya ka daina to shikenan kawai dan baka samu nasara ba ka ce polisa wannan zuwa mun cika ma kai ne laifi ne ka tukuna to me kake jiwa ne